Gai, ya iya da ce. Yawon kwanan aiki ne wallahi. Assalamu alaikum. Malam barka da kasuwa. Abin wa alaika salam, barka da zuwa. Yawwa. Ya aiki ya al'amura. Alhamdulillah. Me ake so? Ina so ne zaka bani wancan airpiece din. Kana ji? 650 muke sai shi. 650. Ka kawo 600. To, na siya 600. Yanzu wannan din na siya 600 kuma na ranci kudin. Kaga mai gida ban gane ka siya kuma karanta kudin ba, me yayi haka? Ai harkar ciniki ba ka take ba, ban san ka ba ka sanni ba. Ciniki ne ya kamu da kai ba kawai ba. Kai, an ma cinye kudin. Domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu za ku iya biyo mu ta shafukanmu. Kada ku manta ku danna subscribe.